Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Don Allah don Annabi idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sauti. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo ya iso gare ka. Idan kuma wannan bidiyon ya maka, don Allah ka danna mana like domin mu samu ƙarin ƙarfin gwiwa. Shin kun san cewa muhawara ta kaure a Najeriya sakamakon da wuya Muhammad Buhari ya amsa gayyatar da majalisar wakilai ta yi masa domin ya yi magana a kan taɓarɓarewar tsaro da muke fuskanta a Najeriya, kamar da yadda kuka sani. A ranar Alhamis ne ake sa ran shugaba Muhammad Buhari zai je gaban majalisa sakamakon gayyatar da ta yi masa domin ya yi jawabi a kan kisan wannan mutane bayan Allah da aka yi, wanda kwanakin baya abun ya girgiza mutane kuma kowa ya sani wannan abin bai daɗi ba a wannan ƙasa, a wannan ƙauye na Zabarmari da ke jihar Borno. Da farko dai fadar shugaban ƙasar ta ce ta amince da zuwan nasa majalisar wakilai domin ya amsa wannan tambayoyi da kuma jawabi da zai. To amma daga baya sai magana ta juya daga ministan shari'a na Najeriya, ya ce majalisar ba ta da hurumin gayyatarsa. Ra'ayi dai ya bambanta a tsakanin 'yan Najeriya. Wasu na cewa shin me dalilin shugaba Muhammad Buhari da ƙin amsar ziyarar nan da wannan majalisar wakilai take masa? Shin menene ya sa? To, Ubangiji Allah ya warware mana wannan matsaloli. Kada dai a manta, taskar mu a danna mana subscribe.